صلاة الله ثم سلامه فتانا من فوق السماء إلى نور الله لا إله إلا الله محمد رسول الله الله عليه صلاة الله ثم سلامه الله بغاب سل أصحاب وآله الله حنيئا لإبراهيم ولا هلاله هلال بدا للناظرين جماله الله لا إله إلا الله الله محمد رسول الله الله لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله عليه سلام الله محمد رسول الله عليه سلام الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم نعم إمام البيهقي ya rawaita hadisi a cikin dalailun nubuwa ya rawaito a cikin dalailun nubuwa kuma Imam Tirmidhi ya kyautata hadisi daga Sayyidina Abbas radiyallahu ta'ala an ibn Abdul Muttalib radiyallahu ta'ala mai yadda amin yace annabi alaihi salatu wassalam ya ce sallallahu alaihi wasallam inna Allah khalaqal khalqa faj'alani من خيره ثم تخير القبائل فجعلني من خير قبيلة ثم تخير البيوت فجعلني من خير بيوتهم فأنا خيرهم نفسا وخيرهم بيتا يجي الله تبارك وتعالى يا حليتش حليتا متن da aljan sai ya sanya ni ne mafi alkhairin sallallahu alaihi wasallam sannan ya zabi kabilu Yahudawa, Turawa, Hausawa, Yarabawa, Faransawa, Canisawa, Jamusawa, Fulanawa, Kanuriyawa da sauran kabilu ya zaɓi Larabawa sai ya sanya ni ne mafi alkhairin Larabawa. A cikin Larabawa sai ya zaɓi gidaje. A cikin zaɓen sai ya zaɓi gidanmu. A cikin gidanmu ya zaɓi wani da wani da wani a cikin wani da wani sai ya zaɓe ni saboda haka ni ne mafi alkhairin ku a wurin tsadar rai ni ne mafi alkhairin ku a wurin tsadar gida sallallahu alaihi wasallam shine maulan mu shi Ibrahim Allah ya kara mana yadda yake cewa abil qasim al mahid dalal muhammadin wa khair ma'addin mafkhar al kubara sannan an karbo daga Abi Hurairah Allah ya kara mar yarda yace annabi alaihi salatu wassalam ya ce sallallahu alaihi wasallam bu'istu min khairi quruni bani adama qarnan fa qarnan hatta kuntu min al-qarni allazi kuntu fihi mu'minu Allah tabaaraka wa ta'ala ya aiko ni daga mafi